Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A bayan haka nake cewa masu kallon mu namaste a wannan shiri namu na duniyar Bollywood mako na farko. Muna dauke da tsaraba. Wannan tsaraba ita ce wasu fitattun fina-finai wanda jarumi Salman Khan ya yi suka saka jarumi Shah Rukh Khan shahara a duniya. Jarumi Salman Khan da Shah Rukh Khan suna daga cikin fitattun taurari a duniyar Bollywood kuma sun shafe shekaru 30 suna fafatawa. Waɗannan fina-finai sun hada da fim ɗin Bazigar. Salman Khan ya bayyana cewa shi aka fara sakawa a fim ɗin Bazigar kafin Shah Rukh Khan ya karbi tayin, sannan hakan ya yi silar ɗaukakar Shah Rukh Khan a duniya ga baki ɗaya. Fim na biyu kuwa shine fim ɗin Dilwale Dulhaniya Le Jayenge wanda ya ƙara ɗaukaka sunan Shah Rukh Khan. Fim na uku kuwa shine fim ɗin Kalwonau wanda yake sa zuciyar masoya kuka wanda jarumi Shah Rukh Khan ya fito a cikinsa. Fim na ƙarshe kuwa shine fim ɗin Chak De India wanda jarumi Shah Rukh Khan ya fito a cikinsa. Shin da jarumi Salman Khan ya san waɗannan fina-finai za su karɓi, shin zai karɓa? Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku kasance da Gaskiya TV. Mun gode.